ina giro duniya kenan. Wata rana sai labari, wata rana sai tarihi. Na tsaya kan irin wuri haka sai in tuna da giro, dan uwana kenan, wanda na rasa a filin da'awa. Allah ji kan giro, Allah sa ya huta. Mutanen Argungu da Kebbi State Allah ƙara mana haƙuri. Mun yi rashi, ko da ku ba ku yi rashi ba, ni na yi rashi. Na yi rashin ɗan uwa, abokin da'awa. Allah ka samu cika da imani. Yasa duk abin da muke mu yi, ranar mu ya kai mun koma ga Allah. Kuma idan muka koma ga Allah za mu je mu yi lissafi. Kowa ya je ya yi lissafi, malumma mun je mu yi lissafi, masu saurare su yi lissafi, ɗan agaji kun je ku yi lissafi. Wa alam bi annaka mayyitun wa muhasab. Kowa ya sani an mutu akwai hisabi. Kenan kowa ya abin da ya ga dama. Mutuwa dai mun tafi, kuma Allah na jira mu ya mana hukunci. Allah sa mu cika da imani. Mun samu ni'ima.